Suna ganin ana
Wato ba ta sayar da kasa wani mu hayyacin
sanadi ne za a tabbatar da tauhidi ga mutum sai ya ce ne sun Allah ya rabu.
خاصة بالمراسلة لهؤلاء القصير وأن أنا أنا على كتاب من إبراهيم إن ربك لبالمرصاد يجب أن أخوة من كان أنا على كتاب دفيا دراك إن أبن دراك أي كتاب ملك ومرك داني أنا ذلك هو ربك الدار الوقت كان رسل ربك الدار كان ربك الدار كان ربك الدار كان ربك الدار كان ربك الدار Ana mutarona sunna ba kaliya suke
shirin da aka yi shirin zai go bayan wata annabi isa ya wuce cikin kuma da wannan bayani wa'ina ana idan suka ke banta a yarda suka koma manufara da baro ila ba'ala suka kaɗaita su ne da zalla a gani sai su koma suna da gungunu babu zuzzubance ai albaro a sake tona da ladina akbar wato waɗanda suka yi shigo ba su ce kome ba sai su riƙa gaya ma waɗanda suke ba da labari akan al'amuran da yake gudanar da kan su ai al'ummomi ne wato masu imani bima bin tawatu da kare da abin da ke cikin alƙawara minnati muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kare da labarin sifar annabi sallallahu alaihi wasallam sun ta ni sana ku kuna ga yi su kuna ce musu muna karanta sifar muhammad a cikin littafin ai wannan tunan asiri ne me yasa kuke musu wannan magana suna ga yi su wannan magana saboda ka to a tuhaddithuna hum shin yallahu ta ba su labari a mu'minina wato su masu imani bima mata Allah wa bi kuma da Allah mata ku kuke ba ku ilimi sa ai arwa ku bin ta ba ku da ilimi da ku da shi a cikin tawaka minna ta Muhammad da daga sifar Allah sallallahu alaihi wasallam ku ya ku ne da yaron mana kuma ku sani ba ku ta yaro da ku ke da ta dan me zan ku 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 ya musu diwa ku da ya zama to ku ba su makamin ga haya da ku da ya zama to ku ba su saboda ana ganin duk wani mai karatu yawanci da karatu fatiha da yake bada
Okuma, Kokpeko, the bean, you know, one of the skaters or Chipo, you know, one of the speaker of my chest. Nagana na wanda isha kumbeto kikoto na abu wa mbaba kata zunewa kwenye na kwenye. En mago, suwa kwa shiki chikiba, mejori mbola nubu watu, watu ila kwa shana chiki jaya alede anabisi. Alati awa nabiyo kwenye jina wa sallallahu alayhi wa sallam wa nasa. Mema ya kita mbono, watu mema ya kita mbono, nade kama nasike nyani kiloshi, sikeba, achikimota nasu, dasa watu mbono kata. Ela ya kumbeto sile kwenye. Yeah, you know,
وجناها